Ranar 'yancin kai wadda ake gudanarwa duk shekara a ranar 1 ga watan Oktoba na tunawa al'umma tarihi da darasin samun 'yancin kai daga mulkin mallaka na Birtaniya a shekarar 1960. Ana gudanar da bukukuwan da suka hada da tarukan fadar shugaban ƙasa, gwamnatocin jihohi, liyafa da faretin sojoji. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya gabatar da jawabi ga 'yan Najeriya baki ɗaya a yau, yayin da gwamnoni suka jagoranci bukukuwa a jihohinsu domin nuna kishin ƙasa. Gwamnatin tarayya ta bayyana taken bikin cikar Najeriya shekara 65 da samun 'yancin kai a shekarar 2025. Sanarwar ta ce taken ya jaddada muhimmanci na haɗin kai, kishin ƙasa da haɗa ƙarfi da ƙarfe domin ci gaban ƙasa. Za a gudanar da addu'o'i, taron manema labarai da shirye-shirye daga watan Satumba har zuwa Oktoban wannan shekara. Taken kamar yadda aka bayyana na nufin jaddada haɗin kai da haɗa ƙarfi da ƙarfe a tsakanin 'yan ƙasa domin samar da ci gaba mai ɗorewa. Najeriya ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya.